bakin gida ne. Da wanda ke badawa da wanda ke aurowa sai mu zan nazari fa. Mata idan zan aure mun fi da san gidan kwarai dan ba mu san bakin gida. Mata idan zan aure mun fi da san gidan kwarai dan ba mu san bakin gida. A gidajen masu kuɗi ana samun bakin gida, a gidajen talakawa ana samun bakin gida. Domin kwaɗayi na duniya ba ma dibin bakin gida, in dai gida da daula to an ɗaukai farin gida. Duk mai kwaɗayin abin duniya baya samun farin gida. Mata idan zan aure mun fi da san gidan kwarai dan ba mu san bakin gida. 'Yan matan mu dinga hattara kada mu fara bakin gida. Danganin dawalar cikin gidan ku gano halin cikin gidan. Babu mamaki a ɗan gano babu tarbiyya cikin gidan. Babu mamaki akwai kuɗi babu addini cikin gidan. To iyayen mu ku